Assalamu alaikum, mai magana Abbasi Salim. Mutane da yawa suna ta kira na akan kes din Mubarak uniquepikin. Ana cewa an kama Mubarak, an kama abin nan an gwada da gaske ne. An kama shi. Dalilin da yasa ba mu yi bidiyo tun farko mun sanar ba saboda wasu dalilai ne. To yanzu muna kira ga masoyanmu da Allah su taya mu da addu'a. Wannan hali da dan uwanmu ya shiga abokinmu dan girman Allah a taya mu da addu'a. Allah ubangiji ya fito da shi. Sannan kuma muna kira ga mai girma gwamnan Kano dan girman Allah, mai girma gwamnan Kano dan Allah ka yi hakuri akan laifin da Mubarak uniquepikin ne. Wallahi tallahi yayi laifi, kuma wallahi tallahi ba mu goyi bayan abin da yi ba. Hasali tun kafin wannan lokacin mun yi musu magana, mun mai magana, ya sauke ma wannan bidiyon. Wallahi ya sauke tun kafin wannan lokacin, ya sauke. Muna kira ga mai girma gwamnan Kano, kadimul Islam, dan girman Allah ka yi haƙuri, dan girman Allah a yi haƙuri a sako mana wannan aboki namu. Wallahi tallahi tun wannan lokacin mun rasa sukuni. Duk abin da muke yi karfin hali muke muna yi, amma idan muka tuno abin yana shigan mana rai saboda an kama dan uwanmu. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, mun yadda wallahi Allah kai ne babba, mu ba kowa bane ba. Manyan maya suke da kai balantana mu da ba komai ba. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi, ba dan mu ba ko dan mahaifin Mubarak yadda yake ta sintiri akan wannan lamarin, abin tausayi. Wallahi tallahi sun shiga cikin wani hali, ko in ce mun shiga cikin wani hali. Dan Allah mai girma gwamnan Kano, mun san za ka yi, kai dama shugaba ne kuma ka saba ɗaukar abubuwa waɗanda suka fi kalubale, waɗanda suka fi wannan ba komai bane ba, za ka hakura. Mun san kai babba ne, kai mai kawaici akan abubuwa da dama. Dan Allah mai girma gwamnan Kano a yi haƙuri. Mun gode. Ganduje, wannan babi ne da yake magana akan ganduje. Kuma ganduje wato ganduje alzauji goggo, mijin goggo, waladu balaraba, baban balaraba, alkalawi kuma mutumin Kano. Wa huwa ganduje wato shi ganduje wa fi karamati, a cikin karamominsa. Huwa muhaddisun, shi gwamna ne, yuridin lauma amma mai son bacci. Walakin sai dai innahu mustabahu bihi fi uyunil alfuqara fi Kano, ya kasance abin zargi a wajen talakawan Kano. Kalilan min muwaibati, kaɗan daga cikin karamominsa da baiwansa. Falan mara ana al'ardi bihi, matakar zai gani fili to zai ci alabudansa. Ya alabuda alagabata wala. Muka koma cikin kitabar asinayen goda kanti, an ci alabuda yana nufin zai sa shi a kasuwa ko kuma ya siyar. Za a hada yawa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutane masu zagi masu cewa wai Mubarak ya zagi gwamna, wai Mubarak ya ci mutuncin gwamna, wai Mubarak ya zage shi, ya zage bugu. Yanzu a nan wajen a wannan bidiyo mutane masu zagi dan girman Allah kuma alƙalanci, a ina aka zagi gwamna? Abin da na cin mutunci ya riga ya mai. An san ya yi cin mutunci, gaskiya bai kyauta abin da ba, bai kyauta ba. Duk mutumin da yake matsayin shugaba a gare ku ya kamata ku girmama shi. An ce shugabanka annabinka. Amma gaskiya mutane masu bidiyo kuna zagin Mubarak ko kuna cin mutunci shi ko kuna wani abu, a cikin wannan bidiyo ga yanan ku ji dan girman Allah a yanan ku ji ya zagi ganduje. Kuskure ya riga ya yi shi tun da ya riga ya kama suna kuma ya ciwo mutum mutunci. To duk abin da ya faru ya riga ya faru. Dan girman Allah, dan annabi baba ganduje a yi hakuri. Dan Allah, dan annabi wannan babbar antin tamu, amma wannan dan girman Allah ki ba ki hakuri. Duk mutumin da aka bata rai a wannan bidiyo dan girman Allah ai hakuri, dan Allah dan annabi. Kuskure ne an riga an yi shi kuma insha Allah mun zo na farko na ƙarshe wannan ba za a sake ba in Allah ya yarda.